المساكين فقراءنا تجيه اما ان الله رسولنا منا ان زي هكا افارا دبن دكي cikin bukata sosai الفقير هو امس الحاجه من المسكين بقى تجي وانا مسكين ني ويا دا ابيتي يوم gobe da me da shi shi yasa ubangijin Allah ya ce ma wadannan da suke matakan jirgin ruwa yace wa amma safina fakani masakin ya baduna fi ba amma faqir bai da na yau wala na gobe to saboda haka in dai kai kana da arziki da kai kai ka ci da zakka in wani bai sani me yake da zakka ya kawo ma shi ka hada da naka kai ka ba wanda yake mafi cancanta da zakka ka ba shi yake ka dan partnership shi ma wani topic ne daban shi larabawa ke ce ma sharika ka duba cikin kitabul fiqh da kitabul hadith kitabul sharikat inda ake partnership kenan wannan kuma yana da nashi daban inda musulunci ya tsara in za mu yi partnership in riba ya zo nawa za mu samu kai ni ke da kuɗin zan baka kai aiki ko dai a'a kai kana da 50% ina da 50% za mu samu wanda zai mana aiki ko dai a'a ni zan kawo kuɗin in baka 50% kai ma ka kawo kuɗin ka 50% at the same time kuma kai za ka provide aikin da za a yi haka wannan dukkan agreement ne kamata a yi ajikin takarda ala jusikin ma'lumin arziki shi yasa bai zuwa gaba mun samu cikin wata tafiya kuma wani batun shirka da ko fatara da shi kai magana na gudu ba shukra assalamu alaikum cikin magana ma ne ya batu diligence to ya yi wa China na produce kayan da yake low cost kuma kayan da yake kuma sun capture marketing ya batu gaskiya ne China a yau in ka dubi China ba China wai sun plan century wai sun plan sun dominate duniya 100 years back yau kuma sun dominate duniya wannan ko kana so ko ba ka so China sun dominate duniya kaga nan gara muna da kasa da muke rayuwa ba muna shuka mankani da koko da rogo da bijeni shi muke shukawa a kauye muna rayuwa ba uwanmu Chinese ne ya zo ke zo ce wai wannan kasa da kake gona kai kake wahala kake kama kyambiri da kafiya da menene ya baka wannan kasan nan 2 billion shekara na 2 billion da in ba dan Chinese ya da baka ga wannan kudi har ka mutu shi ka bashi ashe da ya zo nan ya zo ya yi research yana da knowledge wajen kasa ya san je zo yi aikin kasa shi sa ya nemi ilimin kasa ko ko ya zo tare da wanda ke da ilimin kasa shi aka ji a ce kai kasar ka damu da cewa akwai zinari a nan shi kasa ya ka bashi shi ya kawo budoza ne zo sa ya dai wani ya aje ya dai ne sa ya dai bi ke dai wani zinari ya dai bi shi ce ce ko kwace zinari yan ganin garuka duk da kasancewa mun kori China kaza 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 yanzu wasu na da reserve kudi about 8 billion dollars da su suka tara cikin bankin garin su wanda su wanda suka samu yake cikin su wanda suka tuka da kun gani ba mu kai hukumar kasar China yace ko kun fita kuna aiki Africa ba ku zo ma kasar China wani amfani ba wanda suka ajiye wai ya ga wuri 8.something billion dollars wannan kuma isa reserve ne ke kwance me kawo haka karshen plan sun ga kamar sun sun kowa yawa kuma an yadda su duniya shi suka yi kamar ya kamata kafin zuwa shekara 100 mun kwace duniya duka na hannu ba kada kada suke ba suna cikin African countries ga duka ko yau ma da muka ce mun kore su ba ai an kore su ne amma suna nan yanzu masu gari yan kasa mu ke gaba shi China na baya kasan nawa ne amma Chinese ke aiki da ba sabon kare da kuka zo aka kore su
shesu da kuma idan kuma ta ne su sage hanyar shigowa ai da su sun sai kasar ne lokace ba mu yadda to malam kasan ka ne yanzu ni zai maka aiki kuma kana fiyara kuma shi yafi da sai aiki a ka samu hanyar ji to ko inda Allah ya sake hanyar shiga makka ta da kuma su sake hanyar zuwa shi so shi yasa Chinese muke gani da masu na ko suka zaka a in kana neman quality ma wurin su akwai wanda ke da kyau in kana neman dabbu kuma akwai shi sun ga ya maka in dai kana neman dabbu ga shi kana neman mai kyau kuma ga shi wannan kudi da zai kai su ne gari ka kudi ya ganye hannun ka ko tafi a abi wanda kake so ka ga ya ya samu ya baka ko jima mu yi kokari mu rubi ka ko ne wadannan mutane na gari cikin presentation mana yayi batun key factors of development ina da kyau kai ka identify problems community ko kuma jama'a don kai ka fito da abin da zai taimaka musu kuma cikin maganar malam yayi magana kan government bai absorb muduka kan mun yi su mun kare da sauransu sai tambaya na ne malumman ko kuma manyan mu da suke matters wurin lamarin batun education so basu yi sun identify kamar tertiary institution more or less kamar universities ya yi very very important da kuma su mai yau yasa kusan ba mu da universities haka to saboda ina cewa tuwa akwai ya sosai so ina son malam mu na magana don saboda duk wani taimakon da ke zuwa duka na channeltu masallatai ya masallatai ya yiwa mun san ya kamata a gina masallaci don su iya yi sallah gaskiya ne wannan tambaya dan waye tambaya ne mai karfi kwarai kuma yana da nauyi kuma gaskiya a matsayina kuma don malam ya yi wannan tambaya ba ta wata kira ba abin da zan furta war magana game da wannan bai kuma duk abin da zan faɗi shince professor kuma kusan ya fi ni sanin abin da ke gudana cikin zamantakewar mu na zango kasancewar shi yana da zurfin ilimi kwarai professor ne tun daga USA ya teach kuma shekaru da dama ya yi kare kuma ya yi zauna turai America ba abin da yake so bai samu amma shi fa ba zai zo gida ya zo ya taimaki communityin zango amma da ya zo maybe da za mu ba professor dama da professor ya yi ma wurin magana nan da mu duka rubuce ba ta sosai na abin da yake gani game da zamantakewar na zango don mu da professor muhimmanci da dama game da irin wanga education gaskiya ne maluma ne in ana batun maluma ta kowar fanni a yau Allah ya sauwaka ya ba musulmai in kana neman maluma na ilimin larabci ilimin addini muna nan muna da yawa a cikin zango an yi karatu gurare daban-daban wasu ma gida suke sun yi karatu ba suna da ilimi da za su yi tsohon fanar wurin mutum addini haka kuma in ka je ta ilimin boko cikin ire-iren waɗanda shirye-shirye da muka je kiyar university muna da mu zauna da muslim community lectures da ke wurin mun samu lectures kamar 18 da su AS cikin su ba wanda ke rike da master degree kowa PhD professor zan lani suna wuri suka ce su suna nan ba suna neman su rai da sabbin su ba mutane zango amma sun tira sun ga zango an kulle musu amma tun da mun zo mun je da sunan front United Forum for Islamic Affairs kuma wannan kungiya fa ba malumma da mun bi su ba duka ba mu samu shiga ba mun professor ya san wannan gaben mun yi wallahi ne mun kira zama babban masallaci an yi zama har an gaci an kulle kamar yadda wani fadi na kudaje na fitowa a kasar Arabawa ai kira ana gina masallaci ana gina makaranta rijiyoyi ana tonewa kaza-kaza la'alla wannan da kuma yanzu muka yadda muka mu hada za mu yi aiki za a gina university yanzu wannan kudajen da muka maimakon a bani gina masallaci wurin goma da samu wannan 2,000 to $3,000 na sa a jifuna ne bi ba na kenan yanzu duka an shifting shi a je kan wanga projectin university a project ga so shi bai banyata shi yasa ko ina ka buga duka ba mu samu karbuwa ba wallahi karshe muka yi tawakkal ne ga Allah sarkin zango fadan sarkin zango da fadan council of ulama suka ce kun mara mana baya mu dai mu tafi duk abin da muke bukata na taimako da bai ga gare su wallahi sun ba
cikin haka muka yi fama muka yi fama ai na ji mafi yawan zaman mun gaba kun manta da sunan front kowa san front ya mutu ba ba da ce ai Malam Usman front mu yana ne kenan front da ya mutu nace eh ne ya mutu mun ta da shi eh muka ce rana daya ka ji mu amma lokacin jin bai kai bane amma tunda tambaya ya zo nan bari bari nan ga ajibu kafin mu je inda za a ji cikin haka muka je muka salu da imamin Adamuwa yanzu aka ina magana ga takeice an ba mu kasa 60 acres da za mu gina university kuma wannan kasar da aka ba mu kasar Ashanti saboda muna neman gaskiya shi muka zo muka tunkari Alhaji Mun Rabu muka so ne shi ya shugabance mu ya kai mu wurin Asante ne 24 Asante ya duba takardar mu ga cedo ne wanda ya ba mu kasar na Accra ku hinin shi Asante ne kenan sarki Adamuwa ya ce amma tsarin su na sarauta mu je mu gama da su mu kare sa'an nan mu zo daga Benciya shi yasa abin da sarki ke bukata na gaisuwa da godiya da za mai na sarauta da fadawan shi cikin ikon Allah yanzu mun biya mun kare wanda za su yi mana aiki sobesa da za su yi mana sobe su ake wani shekarar sa plan ba su wani sobiya ta gefe ana son government the cognate surveys yasa mun je survey department wuri aka ba mu mutane da kameran su da mahinan suna ne za ka suna cikin aiki kan wannan za su bi kasan kukuru a yi mana sapla an karbe mu 6,000 Ghana that is 60 million muna cikin za ka aiba ku sani ba amma muna cikin muna fama wannan za mu yi mu yi ta al'ada shi da muke kaɗan ka da muna bayarwa wannan muka sani manyan zango muna ba su muna zuwa report duka muna zuwa muna gyara fadar sarkin zango da za ka saura daga cikin ikon Allah mun gama in mun gama shi mu dogo takardar site plan da allocation mu zo ba mai shahin to lokacin wannan abin ya shigo cikin fadar Otunfo mai shia palace officially to lokacin Otunfo mu je gina shi abin ne kamata yi to lokacin za mu fito fili mu yi tallan kasar nan dukkan musulmi Ghana musamman ma kumashi su samu labari wannan kasa ba kasan gwan bane kasan musulmai ne kuma da niyan za mu gina university kuma ba za a gina Islamic university kada bane kowane course an yi cike amma abin da za mu yi a farko mun bude college of education sannan mu bude kuma human resource wannan da farko abin da za mu yi kenan mun samu business ba ta ce da ke domin education na samun kamar suke education yau ga makarantun musulmai ya kewaye duniya duka duniya kuma shi kuma is an the government karkashin Islamic education unit amma da yau zaka je makarantu mu da muka yi karatu muka bari na zaure mu in ka duba teachers da ke teaching da in su 20 da kin zaka samu musulmai cikin uku da kyar musulmi uku ke ciki sauran duka Christians ne wai mun gudu mun bar zuwa school Christian mun zo mun buje namu a gidajen mu hukuma ya ba mu dama ya ba mu teachers mun gode karatu mun kare mun fito in na je kasuwa wan ya ce kaza mun bar mutucuci wanda suke gaban yaran nan 70% Christians ne wani 30% su ne musulmai yanzu da muke birsu da su suka yi wani sauki har wa yau muje ba kenan har wa yau da saura to saboda shi babu ya musamu wannan shi mun samu muna mu training college of education da za mu iya muna produce teachers musulmai da za su occupy wadanda ba ku ji saura cikin makarantu ba shi yasa ko education da muna ciki amma lokacin jin shi kai bane wanda dai gurbana ne da organizers da suka kawo ga seminar yanda ga mu Alhaji Abdulfari mun yi da ikwar mun je seminar iri amma wa yayi different saboda ina zanne duka ina dokan wani su karatu da seminar muka ce ban bamu titoci ne kuma manya ne mutane professors amma mu je irin wanda irin bayani da kazo kai muna shine akwai wani cikin kwaturin planin nan kuma wanda wani wani na turai yana britain cikin dare can wani shekara shi kira ya kasuwa ya aiki a santini muka yi fira muka yi fira muka yi fira wallahi yanzu aikin ba kyau aiki ya kaza ya ce hey wani shi ce mai nan ya sauka duba
wurin kanna san babban tero ka kawo yaduwa ka kawo tus ka kawo bodie ka kawo ji kai ka sayar wurin da wurin asantawa ke wurin kamar da ka fadi in ka duba abin da ke cikin zango ka duba me ya kamata su me suke so me suke need she kai musu da ga wurin da nake zaman nan wurin nan an nani masu shin su kwara ne shi sai da bodie sai da wallahi magana daga nan da duk da ake tattauna shi ne da kwanta cika ni ya kake aiki guda ni da kai furniture kai ma furniture ka san kudi kaje kana printing yau shi kake jin sai da bodie ba bai kwana ba ranar gaskiya bai kwana ba ashe magana yake min nan bitin din sai bodie a wa komo cikin hankali na kawon planin ne in wannan bai da kyau sai samu wani abu an touch assalamu alaikum assalamu alaikum star yan fi tambaya na ni ma shine game da batun ilimi da dan wani ya tambaya gaskiya mu manta na kici mu front na manta shekara na ji front ma ban sama shi kuna nan ba to wani irin tunasarwa za ku murmuri da muke da kishi mu taimaka ma islamu tun yanzu da muna so mu samu wani abu da ya taimako ma islamu yana nan fanni daban-daban kowane zamani kuma da abin da shi ke gaba na wurin taimako mun san cewa jihadi ne ana yi ta kowane fanni amma wanda zamani jihadi yake da ƙarfi jihadin ilimi da arziki ilimi da arziki in akwai arziki mun samu ilimi in akwai ilimi kuma ilimi ya kama ka arziki shi yasa in dai muna so mu samu mu tabbatar ma kanmu abin da ya kamata mu musulunci wannan abin ya kamata mu sa gaba to wannan aikin namu kuma bai yi wa aikin mu samu ci gaba cikin aiki shi mu gano ire-iren waɗanda karatu saboda mu gyara aiki in mun gyara aikin aiki ya bunƙasa arziki ya zo yanzu ka dubi dukkan masallatai ya mazan masu na ɗaukar kara kamar fisa yi ya rage yanzu ka duba ma masallatai ya kusan ma yanzu jama'a kuni na fara kuɗin mai nasiya wallahi ya ɗan yanzu ka kira malamci malama ku bisa ruwan Allah masallatai ya muka lokacin da muke kutuba lokacin muke yawo muke kallon fisa yi da amma ko mutum Allah bishi ai haka ba don wai in liman da kutuba liman ya tsaya min bai har ya so mu kutuba mu ya kamata ku gwaji shi platform ne ubangiji Allah ya ba ma doma wannan lokacin nan ku sanni message nan ku ba mutane shi yasa an san malamin za ta kutuba Friday ka duba current issue nake akwai ka sani wannan message cikin hankulan mutane saboda ka farfado da su kamar su fahimci abin da yake ciki da abin da ya kamata su yi musulunci amma yau mu ga kaman da ake fi sabi da ai kamin hawin bari to za ka samu rintuwa na tawon ciki masallaci ko bai masallaci ka to ga to an fara hutuba ya kamata ana yawo ana karba to an gama hutuba fi sabi da ai kamin ka hutuba kin koma kuma muna bin ka da kullu fi sabi da ai ce ka ba ya me yasa muke haka a halinku ya saba mu sunna ya saba mu addini malumman duka baki daya kowa na karan cewa abinda ake samu ranar juma'a ya je kasa she kuna ga a'a musulmai yanzu ku yi min gafara maru wa ta ne ba su ba da kisa billahi mun manta ga ma aiki da yayi sanni mun malumman mun manta aiki da yayi sanni to in dai aiki ne yayi sanni ya fa mu bunkasa aikin jama'a ya so kisa billahi nan mun mun bunkasa yake sama ashe ya kamata yau da mu sake wani musabun salau cikin hutubar namu hutubar ya zama kamar ana gura maka kasuwanci kaza ga yadda ya kamata kai ka gura maka wani simple principle na accounting yadda ya kamata ka tsara duk kudin da kaza kaza har kana jin wannan ma yana bar kana kana ma aikin ka sare kana sare kudin ka kaga in las in kana zuwa fara kana bada 2 series in ka zo ka bada don ka san da aikin na da kyau ka bada 5 series ka bada 10 series ka bada 20 gana series abin da wadanda arna ke yi kai da kai ga wani pastor shi sai aka wani Sunday abin da zai yi nan duka ya ko ki bible ta amma maganar duka
development ji ya kawo marketing ya kawo accounting ya kawo kaza shi yasa wanda ke zaune